25 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komai yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare ta kowane fanni sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, inda Cani da shi da Kwambaganin shi suka aiwatar da abin da rayuwarsu take so. Dalilinsu kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gami da mai ɗakin shi da minista Hamma Adamu Sule, Musa Cangar na Alternative Espace Citoyen, Ibrahim Yakuba da aka yi makamu irin na babu gaira babu dalili, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. To yanzu abin bai tsaya daga nan ba, su da kansu muryan marasa murya cewa da 'yan jarida ana ci gaba da musu ɗoki ɗaiɗai, wanda masu iya magana suka ci baya barin dawon bagai. Ko baya ga Hassan Zada wanda aka kame tun a watannin baya, wai ana zargin shi da cewa ai yayi wasu kalaman ɓatanci cikin WhatsApp zuwa ga babban dogaran kwada shugaban ƙasa. Haka zalika shi ma Muhammadu Laminu baban yara ya shigar da nashi ƙorafi yana mai cewa ai shugaban jaridan nan ta Le Courrier Ali Sumana ya ga wasu kalamai waɗanda yake ba haka nan ne ba. Dalilin kenan shi ma aka kai shi aka garkame shi. Dama a watannin baya wasu daga cikin 'yan jarida da aka yi makamin kaza kuku tun daga birnin Agadas na gidan Radio Sahara FM, su ma aka ce ai sun yi wasu kalaman ɓatanci waɗanda suna iya tada zamana tsaye. To ko baya ga waɗannan, to sai gashi a shekaran jiya kusa kuma wasu guda 6 su ma aka kirayo su feji. Daga cikinsu akwai Siriban, akwai wanga na jaridar Le Harrison da kuma Musa Kaka da sauran ma'aikatan shi. Ana masu zargin su da cewa ai wata takardar sirri ta fita, an gane ta an wallafa ta saman shafukan sada zumunta na zamani rezo sosiyo, abin da ke iya tada zamana tsaye cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda Allah jama'a, yaushe ne aka yi dukun da za a iya sa loma cikin hanci? Takardar da aka tura ma kafafen yada labarai daban-daban domin a gayyace su wajen taron manema labarai da gidauniyar labusanni ta FSSP ta kira, za a kira shi da bayanan sirri. Taron da dama an kira shi ne don a wallafa ma mutane, a kawo musu nesa kusa, a yi musu ɓadda idan 'yan kallo, a ciyo kanunsu domin su ji daɗin ba da kuɗin labusannu, ko kuma a'a a buɗe musu idanu kamar yadda muka gani an ce musu ko su so ko su kiya waɗannan kuɗin labusanni sai an hidda cikin albashin ma'aikata, kamfanoni, ONG da dai sauransu. Kai dai abin gane dai in ka rasa inda za ka dakwawa ba gabas ba yamma, ita ce ta damu Cani da shi da Kwambaganin shi. Bari su murƙushe 'yancin faɗa albarkacin baki, abin da ya kai ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya yin kira na musamman su kiyaye. Faɗa albarkacin baki 'yanci ne da duniya ta lamunta da shi, kuma ba shi yiwuwa a murƙushe kowa, a hana mai kwashi, a hana mutane magana. Don haka tana kira da babban murya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba, waɗannan 'yan jarida 6 da sauran 'yan jarida a gaggauta janye dukkan wasu tuhume-tuhume da ake nan ana yi musu, kuma a yi ƙoƙari a sallamo su. Daga cikin waɗannan 'yan jarida 6 na baya-bayan nan guda 3 aka kai su aka liƙe su a gidan kasan Kwalo da ke da tazarar kilomita 50 da babban birnin Yamai. Ita ma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta fitar da sanarwa inda ta ce waɗannan abubuwa da ake aiwatarwa cikin ƙasar mu ta Nijar sun saba ma ƙa'ida sam. Don haka ita ma tana kira da babban murya a yi ƙoƙari waɗannan 'yan jarida a sallamo su, a dawo daga rikiyar ci gaba da yin bita da ƙulli zuwa ga 'yan jarida ta hanyar hana musu kwaɗin albarkacin bakinsu. A nata ɓangare, Reporters Sans Frontières ita ma ta fitar da sanarwa inda ta ce an samu babban koma baya kwarai cikin ƙasar mu ta Nijar. Zancen nan da ake cikin ƙasa 180 ta zo ta 83 akan kwaɗin albarkacin baki, saɓanin abin da aka gani a lokutan baya
inda faɗa albarkacin baki yasa Nijar ta samu ci gaba sosai. Yanzu Cani da shi da Kumba ganin shi da suka zo su kansu ba bisa kan ka'ida ba sun taka doka, saboda babu wata doka ta duniya da ta halalta juyin mulki. Saboda ko ba daɗi ko ba jima Cani da shi da Kumba ganin shi dole sai sun nemi a yi musu akuwa, sai sun nemi a yake musu. To shi ne suke nan ba su son mutane su yi magana, sai ana biyan mutane ana murkuce su ana musu ishiya gami da bumbun kari. A'a a zamana sun ɗunɗun ma ɗunɗun, sai abin da suka ga dama suka faɗi cikin RTN ko kuma wasu ɗaiɗaikun 'yan jaridu masu goya musu baya 'yan abu ya rima a sha kiɗa. Ita ma ƙungiyar Transparency reshen ƙasar Nijar ta fitar da sanarwa a game da abin da ta kira babban koma baya da kuma barazana da ake nan ana yi cikin ƙasar mu ta Nijar a game da 'yancin faɗar albarkacin baki, abin da ta ce baya aikuwa ɗa da ido. Alhali akwai abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su. Lokacin da suka zo suka ce sun zo su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism, kuma sun zo su yaƙi ta'addanci su kawo kwanciyar hankali da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. To saɓanin abubuwan da suka faɗi ba su son a gwadi kasawarsu, ba su son a gwadi irin sace-sace da almandahanan da suke nan suna ta yi. Dalilin kenan ake nan ana sabke haushi akan 'yan jarida, ana musu bita da kulli, wai ana lalaba su, ana tammahar wai wasu daga gare su ne muke samun wasu bayanan sirri da dai sauransu. A'a, Cani mun haɗi mun ƙara. In kamance bari mu tuna maka. In duka 'yan jaridan Nijar za ku kamewa sai bayanan sirrin nan sun hito. Yadda ka san a wani lokaci an baka yarda da amana, amintacce ne kai ka zo kai yi wanga abu, to haka waɗannan amintaccen naka da kake takama cewa ku ci tare ku sha ku kwana tare da su, to su ne kenan suna ba da bayanan sirri ka sha kwama 'yan jarida lahiya. Ga abubuwan da ya kamata ku maida mu hankali nan, tashe-tashen hankula da fitine-fitine da suke nan suna ga damuwar al'umma cikin birane gami da ma ƙauyuka. Kai yanzu abin har ya kawo a cikin babban birnin Yamai. A shekaran jiya cikin sama lelan dare wajen ƙarfe 3 na Asabahi wasu mutane suka so su yi awon gaba da wani ɗan asalin ƙasar Jamus cikin unguwar Filato kusa da Kilinik Afuwa. Allah dai bai ba su sa'a ba, sakamakon matakan da ya ɗauka na daina kwana cikin gidan shi ya koma yana kwana otal. Tsakanin ranakun Talata zuwa wayewar safiyar Laraba 21 zuwa 22 ga watan Oktoban da ya gabata, irin haka ta faru har ila yau dai a cikin babban birnin Yamai nan kusa da Chateau N, babu nisa da fadar shugaban ƙasar mu ta Nijar, inda aka yi awon gaba da wani ba Amerika mai kimanin shekara 48 da aikuwa. Sakamakon irin abubuwan da kafafen yatsa labarai suka yi ta faɗi, wasu mutane ne ɗauke da makamai suka zo suka yi awon gaba da shi. Amma zancen nan da ake ba bata ba labari, kenan a iya cewa abun ba rawa ba ta mami. Amma Cani yana nan ba abin da ya sha mai kai sai zancen dala 20 domin ya ɓoye kasawar shi. To Cani in baka sani baka sani, ƙarya ba ta sa amarya lalle. Rabonmu da maga irin waɗanga tashe-tashen hankula cikin babban birnin Yamai tun a shekarar 2011, inda aka yi kuce aka sace wasu Faransawa cikin wani wuri da ake kira da suna Le Toulousain wajen ayo zabarunsu lokacin da ke da kai sojojin ƙasar Faransa, a nan suka rasa rayukansu. To sai yanzu waɗanga miyagun al'amurra ga sunan sunna a hankali suna komowa cikin ƙasar mu ta Nijar. Ga amince da Eva Garsmacha asalin ƙasar Australia da Claudia asalin ƙasar Swiss da aka yi awon gaba da su a birnin Agadas, su ma har yanzu ba bata ba labari. Amma Cani ya buga kai ga ƙasa, wai shi koyi yake da ƙasar Mali, wacce a halin yanzu sai dai a sa addu'a Allah ya ƙara koro sauƙi, saboda ko baya ga matsala ta ƙarancin man fetur da bulokis, ƙungiyoyi masu dakon kayayyaki walau ta ƙasa walau cikin ruwa suna ta sanarwowin cewa sun dakatar da aiki. Babban ma abin da ke tada hankali cikin makwabciya ƙasar mu ta Mali shine wagga sasantawa da aka ce hukumomin soji ƙarƙashin jagorancin Assimi Goïta wai sun yi da ƙungiyar ta'adda ta Jinim a game da wasu 'yan asalin ƙasar da haɗaɗɗen daular Larabawa da aka kame. 'Yan ta'addan suka ce sai an ba su kuɗin fansa wajen miliyan 50 na dalar Amerika. Haka ko aka yi,
kuma sai an ba su wasu kayayyakinsu na yaƙi, kuma a sako musu wasu mutanensu da yawan sai kai 27. Saboda Allah jama'a, in ana aiwatar da irin wannan al'amari, ina talaka bawan Allah za ya dafawa shi, ganin cewa waɗanda suka zo suka kwatanta cewa sun zo su kawo sauƙin al'amara, su da kansu sun koma sasantawa da 'yan ta'adda, suna yin abin da ake ce ma waɗanda ya ƙarhinka mai dashi wasa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.